sanda ya kabia kujara maka ya kajika na yoka to najika danda muaka na amaya nzuka alhamdulillah to then aga zafi nduki ya manu da aga zafi amani girgi karamine na she matu mutane na baza iya kwache su duka ba nina zamani ma ina mika hanu na zan taba kanshi eh yanzu kan na zo na gani abu ya hushe inda nike zama